ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda tun lokacin da muka ɗaura sabbin bidiyon za su taho kai tsaye a cikin wayoyinku. Wato tsakani da Allah da Annabi yadda nike matuƙar son in haɗe da 'yan shirin fim da mawaƙa abin ya wuce wuri. Abun ba a ci abu wai anya ba ma ni waka nan ko soyayya shamawila wato kai ka ji wannan ga daɗin sharbiya to wata sabuwa na kansu a ba ai sharbi sai wanda sani ga daɗin sharba na biye na dai na biye ina wani shooting da aka yi sa kwarai kuwa ya yi bulo kai dai bari abun ba a ci abu ai nake gaya maka wani haka yake man soyayya yana wani kaza da kaza an su da Allah kuwa kai dai bari abokina da sati miliyan guda suna cikin ka ai inda ya da sati kamar dai darakto din nan wallahi shine don MZ don MZ ai a dawo MZ ne wancan ai ba zan tsaya ba ne ya har faki dama ana gano ku ana gano ku jira ba ku daga ina kuma wata fasirin kai fasirin kai ne da Allah daga bena salamu alaikum wai ranka da ke salama alaikum dama abin da jama'a suke ce wani ana ce wani yan shirin fim yan benu suna walakanta yan kallo suna walakanta jama'a shin gaskiya ne to ai ga ga alamu masha Allah ne kare ku Allah kare alfarma wallahi ga ma motar ta kullum ana cikin mota ran fata ba a kasin da shi Allah tafi ba shi za mu gane ka Allah abun godiya mun gode Allah mun gode kai yawan da Allah ne kare alfarma Allah alfahari da irin wannan kaka mutane abin da daɗi ka ga masoyinka ya shako da gudu gaya ma mutum ga wani ko na fara zaruwa ake bari kira wayata wayata shara ka ce ni aka yi ma'aikata haka nan sai na magana wani girma ai fa wani magana girma na wallahi ba magana girma na nan da girma Allah ba wani
wannan suna ko dauka ko wahala da Allah da annabi 50 ga iPhone ina lafiya ku zo ku ci wani hoto ba hoto ba na yi hoto da gudu